Ada. Na waje. Da wannan ki zauna kusa da ni. Karatu kike ta yi ne haka? Eh hajja. Ai kin zama yata ta da littafin naki ta da shi. Zauna ana. Ki riga zama a kusa da ni kin ji ko? Ki daina yin nisa. Hajja. Ana ta karatu. Eh. To ki ci gaba da karatun ki wannan. Mun dai magani. Ashe an yi karatun dai. Eh muna zuwa makaranta a ƙauyen mu. Na sarki. Masha Allah. Ki dinga zama ko da yaushe a kusa da ni. Ki dauke ni a matsayin mahaifiyarki. Ta haji. Kin ji ko? Ni ma jin ki nake ka. Ni ma jin ki nake ka. Wanne na haife ki? Na gode haji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya albarka. Amin. Na sarki. Ci gaba da karatun ki. Assalamu alaikum. Amina alaikum salam. Baki muka a gida? Sannu. Ki dawo ki zauna wani mai hira. Sannu. Ya gida? Sannu ku da zuwa. Yawan sannu. Hajiya kwana ciki? Eh kwana ciki. Okay, bari in je in maza-maza in samu Hajiya. Can shi ke nan. Hajiya! Hajiya! Ya gani? Unguwa nake son mu fita. Amma ya kamata kafin nan ki shiga ciki ki sanar da Hajiya cewa za mu fita. Amma ya me zai ana mu je tare sai mu faɗa mata kamar hakan zai fi ko? Hakan. To mu je. Aha. Good work, Ojo. Good plan. Kwantar da hankalinka cikin ruwan sanyi zai shiga hannunmu. Okay? Shi ma irin plan ɗinka yake kenan. Zan taɓo ka sometimes. Zan dinga ɗan taɓo ka. Ba matsala, Ojo. Ba matsala. Yaro ne. Yaro bai san huta ba sai ya taka. Kere na yawo, zabo na yawo. Ni da kai za mu ja mai yaro. Ramzan yi da kai a hannunka. An taɓa wannan muguwar. Barka da wannan lokacin babban ayaga. A taka maganin ƙanana-ƙanana. Har manyan ma baka bar su ba. That's good. Yeah. Hakan ya yi daidai babban yarinya. To menene labarin? Ya duniya. Ya abin da ke cikinta. Omi, hold on please, for seconds. Ki ji ni da kyau. To abin da yake faruwa a cikin duniyar nan